mai tambaya ta gaba yake tambaya malami ne matsayin yin brush ga mai azumi. Wannan yin brush da toothpaste yana cikin abubuwa da babu su lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam, babu su lokacin magabata daga baya suka zo. Dokar su ne yake ce mana wazi in sun zo akwai manyan mallamai da suka isa su tsaya su yi fatawa a kai. Da haka sun yi fatawa duk lajinoni duk kwamitoci masu fatawa na duniya, majalisar mallamai ta Makka, majalisar mallamai ta kasashen Laraba, majalisar mallamai ta duniya, duk fatawarsu shine yin brush da toothpaste baya kare azumi, saboda ba abinci bane. Abinda ke kare azumi shine abinci ko abin sha, kuma da ya wuce ya kai ga uwa hanzanya ya wuce makoshi. Shi kuma toothpaste baya in ka sa shi ga baki ba abinci bane, sannan kuma ba a haɗe shi baya wucewa. Zaka ce ai kana jin test ɗin shi, jin test ɗin abu baya sa azumin ka ya kai. Don in ka ɗibi ruwa kana alwala ana kukura baki kuma kana jin test ɗin ruwa. Yanzu in ka ɗibi ruwa ka kukura baki, in suna da gishiri kana ji, in suna da suga kana ji, in suna da kala kaza duk kana ji, amma bai sa yanzu azumin ka ya kai. Saboda me? Saboda baki suka tsaya. Shi ma toothpaste ya tsaya da baki ba abinci bane. To ko ka ji wannan ko ka ji wani makaki ne ko ka ji makaki ne ba wucewa yayi ba ka haɗiye da gangan, to akwai azuminka wallahu ta'ala alam. Sai dai sunna aswaki yanzu ta fara bacewa. Ya kamata a ce ana aswaki, ya fi zama sunna, ya fi lada. Ya kamata kowa ya samu aswaki ne yayi, sunna ce mai girma, sunna ce babba, wallahu ta'ala alam.